Ya mishi ƙarin bayani akan bidiyon farko, yanda za ka generate ɗin shi ma shi ɗaya bayan ɗaya, yanda za ka yi bidiyon ɗaya bayan ɗaya in ka yi shi ka zo ka haɗa shi da CapCut. Shine asalin amfanin cewa a ɗauko CapCut, domin da shi za a haɗa bidiyon da ka yi su daban-daban. In ka yi bidiyon bai baka ma'ana ba za ka yi shi kaɗan-kaɗan. Abu na farko shine Google Flow bai ba da damar ka yi bidiyo da yawa, saboda haka sai dai ka generate ɗin email da yawa. Saboda kullum 50 credit yake bayarwa. In wannan 50 credit ɗin ya ƙare, to sai dai ka yi sign out ka shiga wani Google ɗin da bai da baka cinye wannan 50 credit ɗin ba. In ba ka da shi sai ka yi creating ɗin sabo a wajen nan. Bayan ka yi creating ɗin sabo, sai ka koma sai ka yi bidiyon, sai ka je ChatGPT sai ka ba su umarnin cewa su yi ma bidiyon datsi-datsi kamar haka. Za su yi ma bidiyon datsi-datsi kamar haka. Gashi nan za su yi ma shi tun daga kan skin na farko har zuwa skin na ƙarshe. To wannan da ka yi sabon bidiyon da ka shiga za ka ɗauki skin ɗinka na farko sai ka je Flow sai ka sa zai ma bidiyon. Bayan ya ma bidiyon kaɗan-kaɗan ɗin sai ka zo CapCut. Yanzu duk an iya yin bidiyon da yanda ake fitar da wannan ɗin, dama a darasin mu na farko mun koyar. Abin da ya rage shine wannan na CapCut ɗin. Sai ka zo ka shiga CapCut. In ka shiga CapCut sai ka shiga shi kamar haka. Sai ka shiga, gashi nan zai kawo ma shi kamar haka. Saboda haka ga new video na. Ka shiga wannan new video ɗin, ka shiga new video kamar haka sai ka zo daidai nan. Sai ka zo daidai nan sai ka danna. Sai ka danna 1, 2, 3 ka yi shi misali. Sai ka danna add. Ka danna wannan add ɗin. Ka danna wannan add ɗin sai ka yi playing ɗin shi. Zai baka duk bidiyoyin da ka haɗe su. Rayuwa ba ta da sauƙi, amma zuciya mai kyau ita ce dukiya mafi girma. Good morning, Mama. How are you today? I am well, my child. Blessings on your day. Ku zo ku siya. Allah ya sanya albarka. Saboda haka sai ka danna wannan export ɗin. Ka danna wannan export ɗin. Ka danna zai ma. In yayi ya haɗe sun ya gama, zai shiga gallery ɗinka. Haka ya dawo cikakken bidiyo kenan. Ya dawo cikakken bidiyo. Ana gamawa zai shiga gallery ɗinka. Ya dawo cikakken bidiyo.